Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin nawa. Sunana Maryam Bichi, Hausa Social Media Coach, ƙwararriya a ɓangaren kasuwancin kafar sada zumunta, mai yin content ɗinta da Hausa. Idan baƙo ne kai ko baƙuwa, a danna subscribe sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wasu sababbin videos ɗin. A yau na zo mana da yadda ake running sponsored ads a kafar Instagram. Mafi yawancin mutane suna tambayar a jikin post ɗinsu za su ringa ganin boost me boost ɗin nan yake nufi. To boost ɗin nan yana nufin ka biya kamfanin Instagram ko kamfanin Facebook su yi maka talla, za su yi maka targeting mutane da yawa, kuma kai da kanka za ka yi targeting ɗin mutanen da kake so, ka faɗi irin mutanen da kake so da gurin da suke location ɗinsu da kuma nawa budget ɗin da kake so ka kashe. Ku biyo ni ga screen ɗina nan domin in nuna muku yadda ake running wannan sponsored ads ɗin. In za ka yi running ads from existing posts a Instagram, boosting post za ka yi. Misali, yanzu wannan post ne, sai ka danna boost post. Idan aka danna boost post, za su zo su tambaye ka inda za ka yi setting goals, ko more profile visits ko more website visits. Misali, in website visits ne za ka ji sai ka zaɓi call to action ba, learn more ne, in shop now ne, kuma dai in more messages ne DM zai shiga. Wannan goal za ka zaɓa kenan. Daga wurin goal, kamar da ka sani, akwai gurin audience. Ko kai choosing audience inda Instagram za ta zaɓi maka target based on followers ɗinka. Kuma za ka yi creating audience ɗinka ne. Kamar ni yanzu kun ga audience ɗina na. In kuma kana so za ka iya creating sabo, gurin create new ka saka sunan audience, ka yi choosing sababbi. It depends din. Daga nan kuma sai wurin duration da budget. Gurin budget ka zaɓi kuɗi, gurin duration ka zaɓi rana. Sai kuma wurin payment inda za ka danna. In ba ka da kuɗi, in amfani da prepaid account kake yi, zai yi ta loading har ya kai ka inda za ka saka kuɗi, inda cards ɗinka suke. Shikenan, bayan ka yi making payment, a wani video ina zan koya mana da ake adding payment. Bayan ka yi making payment, zai kawo ka gurin review your ad, gurin preview. Daga gurin preview, in ka duba budget da kuɗinka da ka zaɓa ya yi daidai, sai ka danna boost post ɗin nan na ƙarshe. In ka danna boost post, zai ɗan yi loading. Shikenan, za su nuno maka wani well done, your ad has been for approval. A notification ma za su nuna maka is in review, sai ka jira har su yi approving. Za ka ga post ɗin ya zama currently promoted. Shikenan. Da fatan kun amfana da wannan video ɗin. Idan kuna da wata tambaya da Allah, ku yi mini comment. Sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wasu sababbin videos ɗin. Na gode.